kiran da al'umma suke yi ma ka ƙara yi karo biyu kuma da tambaran maza duk da masu garkuwa ko na gode mai kuɗi ka ci gaban sa baka kamuwa gwamnatin ka gashi nan ta zuba ayyuka na karuwa ka zamo majaujawa ko a gaban su baka tarwa gashi kayi bangaren noma kayi bangaren ruwa ke bangaren asibitocin mu yabo yana ta karuwa yanzu bangaren tsaro kan shi kadai kake ta damuwa sanu su ba ne tambura piano in yaba wa mai gidana duko oyo Allah sarki kai shekara biyu babbar kai ayyuka dubu kiran da al'umma suke yi ma ka ƙara yi mana karo biyu kai shekara biyu gwagwara kai ayyuka dubu kiran da al'umma suke yi ma ka ƙara yi mana karo biyu duko kai shekara